Hukuncin mace ta sha wani ƙwaya wanda zai dakatar da zuwan al'adanta don ta samu ta yi azumin watan Ramadana cikakke. Idza thabata anna li hububi man'i al-hamli aw al-hayd adraran 'ala al-mar'ati, idan ya tabbata cewa ƙwaya wanda yake hana ɗaukan ciki ko kuma hana zuwan al'ada yana da cutarwa ga mace, fa inna 'alayha ijtinabu tanawuliha sawa'un kana dhalika fi Ramadana, yace to wajibi ne akanta ta nesancewa shan wannan ƙwaya ɗin. Wannan ya kasance a cikin wata Ramadana ne min ajili an tasuma shahra kamilan, don ta samu ta yi azumin watan cikakke ma'an nasi, ta ce tare da mutane, aw fi ghairihi min al-awqat, ko kuma a wani wata na Ramadana ɗin a wasu lokuta na daban. Wa bi hadha aftatil lajnati da'ima, da wannan ne a masu bada fatawa ta lajnatu da'ima suka bada fatawa, wa qita'ul ifta'i bil Kuwait, da masu bada fatawa a Kuwait, wa ibn Uthaymin da ibn Uthaymin. Idan har aka tabbatar da cewa wannan ƙwaya da mace za ta sha ɗin nan yana da illa, to wajibi ne akan mace ta nesancewa shan wannan ƙwaya ɗin. Amma idan ba shi da wani illa, ba shi da wani aibi ko kaɗan, to babu laifi ta sha.